Alhaji Abubakar Ali dan madamin muradun babba. Ga dodo ga magauta mun gode gwamna Matawalle. Ciyaman zai su beb gaishe ka kaji gwani mutumin Matawalle. Ga dodo ga magauta mun gode gwamna Matawalle. Ya ake kallon matsayin wannan sana'a saboda ka gaba abin da zan so dama mu sana'a ne don ta zama mu da ciki ta zama mu da ina yanzu in ina buƙatar aiki kawai na kira ka da launi kana kira to kai ko mun tsaya mun yi tsaya ko wani ne ana ga maka ma annayi yanzu magana da kai hannaye ma shekaran da aka dauke ni na je wani na yi na hada mai wurin yayi gurbiya ko kai kuma da kuɗi da abinci kana da wani bayani da ake da shi ko da wani zuwa ga ya kuma wannan gaskiya abin da zai ce da girma shugaban kuma inda suna haka za su ci gaba da fada da gwamnati ta rage mata da mutum don haka wani aka saka da kayan mu a yayin wasu kuma an yayi kuma an ba su kayan aiki da duk abin da ya ci duk da mu abin da za mu ci don ga shugaban wanda Allah saka mai kuma haka da yake Allah ya bashi nashi kudi na gaba ba ma wannan don mu muna da Allah ya bashi nashi kuma wanda ya wuce wani yanzu kamar ana kira masani daga tsibiri kenan wace nau'in sana'a ka koya akwai sana'a kila na fila design kenan kila design yanzu kenan kana iya tsara fila kai design akwai da insha Allah gurgudan fahimtar da aka koya mani ko kila kala na take so zan yi maka in Allah da cikin kuma ko ubangiji ko kana da wani bayani zuwa ga wani bayani da ke da shi mu matasa kasan wasu sun dorbe sai sun samu abu da kan siyasa wasu kuma ba su da hanya suna da na gaban banza amma haka da Allah ya kawo lokaci aka bushe sana'o'i muna murna kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya zan cikin mutum ɗari aka tsamo ka aka koya maka sana'a to zaka ga kamar hikima kace ko wayonka Allah ne ya yi abincin ka wurin shi yasa Allah ya kawo dan madani ya hanyoyin na ɗaukar matasa su yi sana'a da mu da shi Allah ya saka mana da alheri da kuma kuka zo ka da mu ji bayanan mu muna yi maku fatan alheri mu ma da muka koyi wannan sana'a ubangiji Allah ya sa ta zama amfani gare mu har mu taimaka mu bayan mu kuma mu koya ma wani wasu ma su yi dogaro da ita ubangiji Allah ya saka da alheri gwamnati da ke kokarin karawa Allah ya jagora da musulman gamba wace nau'in suna ka koya a matsayin ka na matashi ake kallon wannan sana'a na koya alhamdulillah na koyi sana'a ta wani taimaka ma rayuwa ta kuma taimaka ma kuma so haka koyon da ni mata koma ina jirgin buɗe ta haja gwargwadon abin na koya ina gwaggwada musu kuma na gode ma Allah na gode ma Allah na gode ma kuma ɗan da hanyar da kuma wani rabin da hannun farin da su jagoran waɗanda abubuwa kuma Allah saka da Allah gwada mun nima na kamfani na jirgin da haɗin sai shi yana yasa kana da wani bayani za ka yi zuwa ga ko kira zuwa ga jagoran wannan shiri da kuma wani ina roƙon Allah kuma ina roƙo ne ya taimaka ya ƙara zakulo wasu matasa domin su ma sun hana da wanda shi don kowa ya tsaya kai ne ba kai gidan wanda ɗan siyasa ba gidan wanda ya yi awa bakwai bai fito ba kai ka riƙe saka sana'a kai ma ka taimaka sai ka tsaya kai wani da wani Adamu Muhammad Buran na mai wace nau'in sana'a ka koya POP design idan kuna cikin wannan yawan ga yanzu in na tsara gida na kira ka zaka insha Allah
insha Allah za a yi wani. kana da wani kira ko biyar Muna godiya ga kan madamin gudan hali da nauyin da mu koya an koya mu kuma mun koya insha Allah kuma abin da muke bukata ga shi ka kan masha Allah gudan hali na nan gudan hali na koya mu wadansu an kwana da kana ga musu da masha Allah alhamdulillah wasu kenan daga cikin su wannan sana'o'i guda hudu bangaren maza muka tattauna da su alhamdulillah mun ji cewa cikin su kowa ne ya nuna cewa yanzu ma yan shirye yake da a kira shi akan wannan nau'in sana'a da ya koya don haka masha Allah ubangiji Allah ya karo muna mutane na gari irin alhaji Abubakar Kamar da Muradun Allah ya saka da alheri assalamu alaikum